Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina makowa fatan alkhairi kamar yadda muka saba duk ranar Lahadi muna kawo muku izzar so a tashar mu ta Bakori TV. To yau ma in Allah yadda da karfe 8 na dare in Allah yadda za mu sako muku episode 52 wato kashi na 52 a tashar mu ta Bakori domin ci gaba da kallo. Sai ku danna subscribing a Bakori TV mai adadin subscribers 570 da wani abu, ko in ce da 80 da wani abu. Ita ce asalin Bakori TV wacce ake kallon izzar su. Duk wacce ba wannan subscriber ne da ita ba to ta ƙarya ce, yan farisi ne, barayi ne suke ɗaukan mana kaya su je suna sakawa, wanda sun sani cewa haramun suke ci. Kuma idan ba mu yafe ba Allah yana nan a madakata, amma dai muna ƙara jin kunnun su cewa su cire kafin a tashoshin su samu matsala. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, kuma muna godiya gare ku masu kallon fina-finanmu, musamman makallata izzar su a wannan tashar samu ta Bakori TV. Ku ci gaba da subscribing, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da kallon izzar su a Bakori TV. Nagode.